Kiran mai sirri Muhammad Rasulullahi ya abun duna Bismillah sarki Allah Rabbana ka ya yawm zala Zanya ban saman zan Allah ya mai Muhammad Rasulullahi salati mun rasul abban fati wanda shi nake yi wa baiti ya ma aiki muhammad rasulullahi ya abban gauna godiya nake ya sama du Rasulullahi ya abun gauna Har sahabo Allah ka zuba Na Rasul ba sa gaba Har ya'yan habibi babba masu sarki da mata yan ma'aikin Allah Shirunku Dangano yana gaishe ku Na fito na wake gununku Ya maiki Muhammad Rasulullahi Ya abin duna Mai gida salamu alaika Najaho na gaishe ka So nake ka san albarka ne sarki Muhammad Rasulullahi ya abun gauna Da hane abun kaunar mu mai gidan mu albaharin mu annabin mu bayanin mu ya maiki wurin sa shi Ya abun gauna Annabin mu baya hamma Yan uwa salati goma Ni dai wa manzar rama Ya sadauki So nake a soka a huta Karabi Ta habai yawan takarimi Ya Rasul darul ilmi Ya maiki Muhammad Rasulullahi Ya abin gauna Annabi asoka ahuta Cikar cancanta Sayyidil wara dan gata Ya sadauki Muhammad Rasulullahi Ya abun gauna Mai madina hasken Allah Kai nake yabo Abdullah Rasulullahi ya abun gauna
Faduma na da lokacin yaban mai yaya biyar ya Faduma ya Ali ya Faduma ya Ali na da lissafi a farkon fara Allah zan fada daga Allah babu na biyu ni dai na fada nan ka salati ga shugaba wanda muke fada dai ba na ku ba yabo ai sai dai ayar cikin kaunar shugaba annabi mai tankunan rahama san uban mu ba ba annabin ba ba kowa dauki ka kai gaba kana san annabi ka so su biyar aya umma ya Faduma ya Ali aya umma ya Faduma ya Ali wanda yake kin guda biyar shi ya haukace wanda yake san guda biyar wannan ya dace sanna Hassan har Hussein Ali na na uwar mace mama na Faduma yar halal annabi su biyar ya Faduma ya Ali ya Faduma ya Ali to panace a saya a dakata zan yi bubinta mai kaunar Faduma binta shi zai huta akan begen Faduma binta ni na asirta tattafawa yar ma'aiki mai yaya biyar a cikin lissafin da nake da kuku biyar annabi Faduma Hassan Hussein Ali su biyar ni ne buku tambura da karfi ya na biyar ya Faduma ya Ali ya Faduma ya Ali ya yi guri ana yaban Faduma shugaba Faduma ce dayan da har wa yau ban ga biyin ki ba to akan iya gane munafiki da kin shugaba tashi da fuska daban dan gano ne yake fadi kar ku ji wani daban Allah ka bani agaji nayi yaban biyar ya Faduma ya Ali ya Faduma ya Ali ayana na Faduma Imam Hassan har Hussein yaya gum Faduma sayyidina Imam Ali angon Faduma annabi sai anani ya sirrin biyar ya Faduma ya Ali ya Faduma ya Ali idan ba wakili ba waye zai ki munzali duk wanda yake ki Faduma ya ki mafajjali wanda yake Hassan har Hussein shine jahili babban mai hankali shine mai kaunar biyar ya Faduma ya Ali ya Faduma ya Ali ya Faduma ya Ali ni na rabe da ku ya Faduma ya Ali ni na rabe da ku ya Faduma ya Ali kan doza na fata ku ya Faduma ya Ali asharaf doka muje ya Faduma ya Ali
karami annan wannan ya rabbi salli ala alannabi ya sahibul bishra sama ya wanda yayi sama ya sarkin alfarma kane ka gagisa kane kai sama kayo su sama kane kai kasa kayo su sama kai kai yo dare kayo su saba kai ne kai falakai kayo su saba kai kayo taurari su ma fa su saba wal marwa wasafa kayo su saba ka ce mi da wafi shi ma fa su saba kai kai ya muhammad ya shugaban saba الهدى يا صاحب البشرى يا الله كريم اللهم يسبع suma cikin saba jifan shedan ma shi ma fasau saba arziki na mutane shi ma cikin saba ya tsaga fuskokin mu shi ma fasau saba an fucika mana shi ma fasau saba ayoyin fatiha suma guda saba sunan alqur'ani an harfi saba saba ulmasani suma fasu saba ana yin sujada akan gabobi saba Allah ka ba mu albarkacin bishira su saba sunayen jahannama kayo su saba ashabul kahfi suma fa su saba an halakar da adawa cikin daren saba kurkuku na yusufa yin shekara saba shanin annabi yusuf shi ma fa su saba shekaru na fari ma su ma guda saba shekarun koshi su ma guda saba hanyo su dan baba gurin zahara sannan kayo zulfa ah
sallolin farilla raka sha sama jiyar annabi ayuba ya shekara sama an yi auren gumaira da shekaru sama shahidan al'umma su maguda sama Allah ya yi rantsuwa da abubuwa sama tsawon annabi Musa Isra'i sama tsawon sandar sama shi ma Isra'i sama Allah mu ka ba mu albarkacin sama domin rasuli ya sahibul bishara Allah nai roƙonka ka rusalati da da Um alamul huda ya sarful ida ya nurul zalami mai bayarwa ya dada wanda nake tabi kaunar sarrafa da da ya fasihul lisani ya baharin nada sannan ka ahmadu kaunar ka har abada annabi sayyidin baba gurin sayyida annabi rabbazu sannan nabiyil huda ya alamul yaqini ya alamul huda nurul huda ya sahibul bishara Ya Rabbi mai ni'ima Allah sa Abubakar sahabin annabuwa Allah sa da Umar Faruk mai azama Usman Affana abokin annabuwa ya Imam Ali sannan angon Fadima har yayan Fadima Ya ji ali dan umma ma Shehu Mutijani a Shehu Usman ma Gausu zamani na ya Shehu Nasir ma Ya Ali Bakaribu ya Shehu Barhama ma Inna sane manzo mijin kubra